علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب bayan haka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah da ya nuna mana wannan rana ta 2 ga watan Ramadan, wanda muka haɗu a wannan waje, a wannan masallaci na Sheikh Usman bin Fodiyo domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai tsarki. A jiya mun fara tafsiri da wasu ayoyi daga cikin suratul Tur. Da yardar Allah subhanahu wa ta'ala a yau za mu ci gaba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوض يلعبون يوم يدعون إلى نار جهنم دعا هذه النار التي كنتم بها تكذبون أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewar yawma tamuru sama'u maura. Ayar da ta gabaci wannan ita ce ayar da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake rantsuwa cewar lallai azabar Ubangijinka mai aukuwa ce. To kamar mun tambayi Allah subhanahu wa ta'ala a wannan lokaci za ta auku, shine sai ya ci gaba da kawo bayani dangane da abin da wato ya shafi ranar alkiyama, wanda a wannan ranar ita wannan azaba ɗin za ta auku. Ya ce yau matamuru sama'u maura, za ta auku ne a ranar da sama wato take mammotsawa, mauran tana kai kawo. Ma'ana a ranar alkiyama zai zama sama tana motsi, kamar yadda ibn Abbas Allah ƙara masa da ya ce shine ta taharraku tahrikan, zai zama sama tana mammotsawa, kuma za ta motsa ne da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Wata sirul jibalu saira, sannan kuma duwatsu za su rika tafiya. Ma'ana duwatsu za su zama kaman karmami. Wala Allah wasu anan ba su san me ake nufi da karmami ba, amma karmami shine ganyen masara ko dawa ko gero, ganyen karan wanda ya bushe, wanda za ka ga ba shi da nauyi, iska tana iya ɗibansa. To haka duwatsu za su zama kawai iska tana ɗibansu. shi yasa Allah ya ce wa tasirul jibalu sairan, duwatsu za su rika tafiya ma'ana za su rika tafiya kamar iska ta kwashe su, kamar yadda iska za ta kwashi abu mara nauyi ko auduga ta warga haka iska za ta yi wa duwatsu a wannan ranar, tare da girman duwatsu da nauyinsu, amma ne haka iska za ta yi musu a ranar alkiyama. To shine Ubangiji subhanahu wata'ala sai ƙara wato jaddada narkon azaba ɗin bayan wacce rantsuwar da kuma nuna ranar da ita azabar za ta auku, sai ce fawailun yawma idhin lil mukaththibin,
lallai azaba a wannan ranar ta tabbata ga masu ƙaryata, ma'ana masu ƙaryata saƙon Allah shine alƙur'ani. A wailin azaba ce daga cikin azabobi na wuta. Wasu kuma malaman suka ce wailin ɗinnan wani ɓangare ne, wani kwari ne a cikin wutar jahannama. To wannan azabar ta tabbata ga su kafirai a sakamakon ƙaryata alƙur'ani ko ƙaryata saƙon Allah da ya turo annabi sallallahu alaihi wasallama da suke yi. To a nan sai ubangiji ya ƙara fito da wato siffofin su kafirai ɗin da irin ayyukansu, ko kuma su masu ƙaryata Allah ɗin ko masu ƙaryata saƙon Allah, sai fito da ayyukansu ya ce alladhina hum fi khawdin yal'abun, su ne waɗanda wato a duniya suke kukkutsawa cikin aikata ɓarna, yal'abuna kuma wato suna riƙon addininsu a matsayin abun wasa, kamar yadda wato ibn kathir ya fassara. Saboda haka waɗannan shine ayyukansu guda biyu. Na farko shine suna kukkutsawa cikin aikata ɓarna. In an ce kukkutsa a nan shine wato sukan dirfafi ɓarna su ta aikata ta babu ruwansu, ba sa waiwayawa su kalli wato sakamakon da ubangiji zai yi musu. Ma'ana suna kukkutsawa gaba gaɗi kaɗai kawai suna aikata ɓarna. Yal'abuna, a asalin kalmar yal'abuna tana nufin suna wasa, amma abin da ake nufi shine suna riƙon addininsu huzuwan wala'iba, suna riƙon addininsu a matsayin abin izgili, abin wasa. To wannan aikin da suka yi shine zai sanya ubangiji subhanahu wata'ala ya azabtar da su. Sai ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa yawma yud'auna ila nar jahannama da'a, yana ci gaba da kawo wato bayani akan ita wannan ranar ta alkiyama wacce za a azabtar da kafirai, ko kuma azabar ubangiji za ta auku. sai ce yau mai da'una ila nari jahannama da'an, a ita ce ranar da za a wato tunkuɗa su zuwa ga wutar jahannama tunkuɗawa. Ida'una shine za a tunkuɗa su, a hankaɗa su zuwa cikin wuta. Kaga kenan idan za su shiga wutar ma ba salin alin za a kora su ba, ko ba cewa za a yi ku shiga ba, tunkuɗa su za a yi cikin wuta. To shine ubangiji sai ce hadhihin narul lati kuntum biha tukadhibun, wannan ita ce wutar da kuka kasance kuna ƙaryatawa da ita. Ma'ana mala'iku zabaniyawa, kamar yadda malaman tafsiri suka yi bayani, su ne za su gaya musu haka idan za su tunkuɗa su cikin azabar, ko kuma malamai suka ce idan an tunkuɗa su sun je dab da ita wutar, to sai zabaniyawa za su ce musu hadihin narun lati kuntum biha tukadhibun, wannan ita ce wutar da kuke ƙaryatawa da ita a duniya, kuke cewa ƙarya ne, ana muku gargaɗi da wa'azi a kanta kuna ƙaryatawa. To ga ta nan ku gani idan ƙarya ne, idan ma gaskiya ne. To shi ne za su ci gaba da yi musu magana ce a fasihirun hada, yanzu wannan sihiri ne, wannan wutar ga ta nan da kuka ganta tsafi ne. Tunda a duniya manzo sallallahu alaihi wasallama ya musu gargadi, suka ce matsafi ne, a saƙon da ya zo da shi ma suka ce sihiri ne.
to tunda sun faɗi haka to shine mala'iku za su gaya musu su ce a fasihirun haza, yanzu wannan ne tsafi, wannan ne sihirin da kuke faɗa a duniya, am antum la tubsirun, ko kuma dai ba sihirin bane, ku ne dai kawai ba kwa gani. Sihirin ne ko kuma ku ne dai kawai ba kwa gani, saboda tun a duniya sun ce sihiri ake musu, kuma dama ubangiji subhanahu wata'ala nuna mana cewar da a ce wato ko da sama za a hau da su da sun ce rufa'ida, babu wani abu da za a nuna musu su iya yadda. Ko da sama za a hau da su to da sai sun ce ai rufa'ida ne, laƙalu inna ma sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashurun. Da sai sun ce ai rufa'ida aka yi mana, ce kai tsafe mu ma aka yi ma. To saboda haka suna cewa alƙur'ani tsafi ne, ko manzo sallallahu alaihi wasallama matsafi ne. To shine za a ce wannan tsafi ne, wannan wutar da kuke ganin ta tsafi ne, ko kuma gaske ne ku ne dai ba kwa gani. To sai a ce musu islauha, ku shige ta. اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون. za a ce musu ku shige ta, ku shiga cikin wutar, fasbiru. Shi yasa kaga malamai, wasu malaman tafsirin suka ce sai an je dab da shiga wutar, in mala'iku suka hankaɗa su, in an je dab da shiga wutar sai a tsaye da su, sai a ce hadhihi narun lati kuntum biha tukadhibun afasihirun hadha am antum la tubsirun. To shine sai a ce islauha, ku shige ta. Kaga wannan tabbatar da maganar malaman da suka yi wancan bayan cewa kafin su shige ta ne za a gaya musu haka, ba wai sai sun shiga ba. Za a ce islauha, ku shige ta, fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum, ko ku haƙura ko kar ku haƙura duk ɗaya ne a kan, ko ku yi haƙuri ko ku yi raki, duk ɗaya ne kawai. Inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun, kawai abin da kuke aikatawa ne aka saka muku da shi, domin shi ubangiji baya zalunci. Abin da kuka aikata ne aka yi muku sakamako da shi. Saboda haka ko ku yi haƙuri ko ku yi taraki, to lallai babu makawa sai an yi muku azaba, saboda su 'yan wuta za su yi taraki, za su yi ta kuka idan an shigar da su cikin wuta. To kaga ba zai musu amfani ba. Shi yasa a can ubangiji yake nuna cewa idan an shigar da su wuta za su rika kiran halaka. To shine sai a ce musu la tad'ul yawma quburan wahidan wad'u quburan kathira. Halaka ma ɗaya, ai ba halaka ɗaya ma ya kamata ku kira ba, ku kira halaka da yawa, halakoki kawai. Kaga kiran halaka ko kuka ba zai amfanar da su ba, wanda su da kansu za su tabbatar da haka, kamar yadda ubangiji ya faɗa a cikin wata aya. Za su ce a jazi'ina an amsabarna malana min mahis, ko mun yi raki ko mun yi haƙuri babu makawa dai sai an yi mana azaba. To waɗannan ayoyin ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo wato maganganu game da abin da ya shafi a ranar alkiyama, wasu abubuwa da za su faru. Shine misali yadda ƙasa zai zama tana mammotsawa, yadda duwatsu zai zama wato suna tafiya, iska tana sheƙar da su,
to kaga ubangiji ya kawo waɗannan ne don ya tsoratar da mu game da wannan ranar ta alkiyama. Rana ce wacce ya kamata a ce duk mumini ya ji tsoron zuwanta, saboda wato a ƙalubalen da ke gaban mumini babu abin da ya kai zuwa ranar alkiyama. Shi yasa ubangiji yake ta tsoratar da mu, kuma ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ɓoye mana zuwa ranar, saboda a faɗa mana zuwa ranar ma ba shi da wani muhimmanci fiye da wato a tsoratar da mu, a kuma nuna mana muhimmancin yin tanadinta. Shi yasa wani da ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan yaushe ne ranar alkiyama, sai annabi ya ce ma a'adatta laha, wanne tanadi kai mata. Kuma mala'ika jibril da ya zo yana tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a siffar mutum don ya koyar da sahabbai addini, ai kaga shi ma tambaye shi ranar alkiyama, sai ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, wai wanda ake tambayar ma bai kuma tambayar sani. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ba shi labarin alamominta, sai fara kawo alamominta. Me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo alamomin alkiyama a wannan hadisai daban-daban? Saboda idan kaga alamun sun fara bayyana, to lallai ka yi ƙoƙari ka yi mata tanadi, ko da wannan lokaci tana iya zuwa. To kamar yadda na faɗa, babban ƙalubalen da ke gaban musulmi shine ranar alkiyama, ko kuma ma da ke gaban mutane gaba ɗaya. Akwai wani dogon hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewar badiru bil a'mali fitanan, ku yi sauri ku rigayi wasu fitintunu kafin su zo, ku lazamci ayyuka na gari. Sai ce faltan zuruna illa faƙaran mansiyan, ya ce ba komai kuke jiran zuwansa ba sai talauci, tsananin talauci mai sa mantuwa, ko kuma in ma ba talauci to akwai wadata mai sa ɗagawa. Kaga dai akwai ƙalubalen kenan. In ma kai ba talaka ba ne, to wadatar ma sai ta sa ka kaucewa hanyar Allah. Ga ko kuma tsufa mai sa surutai da ƙaryace-ƙaryace. Kaga ka ɗauka ma shi ne ba ka da talauci, ka samu wadatuwa, wadatar ma ba ta sa ka ɗagawa ba ta sa ka kaucewa hanyar Allah ba, to kuma ga tsufa yana zuwa. Manzo Allah ce au mautan mujihizan, ko mutuwa ta gaggawa. In ma duk ka tsallake waɗannan abubuwan, ka ƙaddara ma baka tsufa ba ko? Ƙila wani in bai tsufa ba baya zata wa kansa mutuwa. To ai akwai mautan mujihizan, akwai mutuwa ta kwaf ɗaya, baka tsufan ba ma kawai sai kaga ka mutu. Sai manzo Allah ya ce awid dajjal, ko kuma dujal, ka ɗauka ma baka mutu ba, kar ma ya zama ka mutu kama dawwama a duniya, to ai ga dujal yana zuwa. Annabi ya ce fa sharru ga'ibin yantazar, dujal kuma shine mafi sharrin mutumin da baya nan ake jiran zuwansa. Duk wani wanda ake jira ya zo, babu wanda ya kai dujal shari. To in ka dawwama a bayan ƙasan ma ga ƙalubalen zuwan dujal, ƙila ya tafi da kai, ƙila ka zama cikin jama'a su. Sai manzo Allah ya ce awis sa'a, ko kuma tashi alkiyama. Ka ƙaddara ma dujal ya zo kun ƙare lafiya, to ai ga tashin alkiyama. Sai annabi ya ce wasa'atu adha wa amar, ita kuma tashin alkiyama ita ce mafi girman tashin hankali. Ranar alkiyama ita ce mafi girman tashin hankali, ita ce kuma tafi komai ɗaci. To wannan hadisin ya nuna duk wani ƙalubale da ke gaban musulmi, ma'ana duk wancan abubuwan da manzo Allah fa ya lissafa,
to alƙiyama ta fi su girman tashin hankali. To kaga anan ya kawo wannan halin da dutse da ƙasa za su tsinci kansa a ciki ne domin tsoratar da da dutse kai afuwan da sama ya kawo ne domin tsoratar da mu abin da ya shafi ranar alkiyama, sannan sai kawo halayen da kafirai za su tsinci kansu a ciki na wato a shiga azabar Allah. To a bisa al'ada ta alƙur'ani za ka ga yana kawo abu biyu ne. Idan ya kawo batun kafirai ko musulmi sai kawo batun kafirai, idan ya kawo batun rahama sai kawo batun azaba, in ya kawo batun wuta sai kawo batun aljanna. Shi yasa malamai suka ce shi yasa Allah ya kira shi kitaban mutashabihan mathani, littafi ne wanda yake wato mai kama da juna, wani ɓangarensa yana kama da wani ɓangare, sannan mathani mai kawo abu biyu. Za ka ga alƙur'ani abubuwa biyu yake kawo. To shi yasa a nan da ya gama maganar kafirai da sakamakon da za a yi musu, sai kuma ya shiga kawo maganar muminai masu tsoron Allah da kuma sakamakon da Ubangiji zai musu a ranar alkiyama. Innal muttaqina fi jannatin wa na'im fakihina bima atahum rabbuhum wa waqahum rabbuhum adhabal jahim kulu washrabu hani'an bima تعملون متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين. الله سبحانه وتعالى yake cewa innal muttaqina lallai su masu tsoron Allah fi jannatin wa na'im suna cikin wasu aljannoni da kuma wato ni'imomi ko kuma jin daɗi. A nan kaga Ubangiji zai wato ya fara kawo halaye, ya ba da labarin halin da masu tsoron Allah za su tsinci kansu a ranar alkiyama. Yake cewar wato lallai masu tsoron Allah suna cikin wasu irin aljannoni, jam'i ne na aljanna wa ni'im da kuma wato ni'imomi. A tsoron Allah shine mutum ya yi imani na gaske, kiyaye farillai, sannan ya guje wa aikata haram, ya kuma wato lazamci aikata halal, ya tsayi da wasu farilloli da Ubangiji ya ɗora masa. To masu tsoron Allah Ubangiji subhanahu wata'ala zai sa su a cikin aljanna fakihina bima atahum rabbu, suna masu jin daɗi da abun da Ubangiji ya ba su na ni'imomi. wa waqahum rabbuhum azabal jahim, kuma Ubangijinsu ya kiyaye su daga azaba wacce take wato mai girma, ita ce azabar wuta, azabar jahim ita ce azabar wuta kenan. A nan kaga Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi musu a wani tagomashi guda biyu. Na farko ya sa aljanna wanda gidan jin daɗi ne, na biyu kuma ya kiyaye su daga azabar wuta. Saboda haka a cikin aljannan nan Ubangiji subhanahu wata'ala zai ba su wasu abubuwa na jin daɗi. Shi yasa ya ce fakihina bima atahu rabbuhum, suna masu jin daɗi da abin da Ubangijinsu ya ba su. Shine malamai suka ce kama abin da ya shafi abubuwan ci da sha na daɗi, masu daɗi, da kuma kayayyaki na sutura masu kyau da za su rika sawa, da kuma gidaje, da kuma abubuwan hawa da wani haka. Domin ita aljanna
sai abin da mutum yake so, sai abin da mutum yake so kawai. Duk abubuwan da ubangiji ya lissafa na jin daɗi to sai abin da in kana son wani abu ma sama da haka to za a baka. Malamai suka ce ko da waɗannan abubuwan na jin daɗin duniya na abun hawa irin jirgin sama, mota, in kai kana so to Allah zai baka, kamar yadda yake faɗa a wata aya, walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Kuna da abin da ranku yake sha'awa a cikin aljanna, kuma za ku samu duk abin da kuka kira kuka ce a baku. To kaga wannan shine ma babban jin daɗin aljanna, a ce duk abin da kake so kawai za a baka. To shine anan ubangiji yake cewa suna masu jin daɗi da abin da ubangijinsu ya ba su. Sannan ubangiji ya ce kulu washrabu hani'an. Za a gaya musu a ce ku ci ku sha hani'an, wato cikin jin daɗi, bima kuntum, cikin jin daɗi da kwanciyar hankali, bima kuntum ta'amalun, sakamakon abin da kuka kasance kuna aikatawa. Kamar ayat da Allah ce kulu washrabu hani'an bima aslaftu fil ayyamil khaliya, ku ci ku sha cikin jin daɗi, wannan sakamako ne na abin da kuka gabatar a kwanakin da suka wuce. Shine lokacin da kuke duniya kuka aikata aiki mai kyau, to wannan shine sakamakon sa. Sai ubangiji ya ci gaba da kawo wato wasu abubuwa na jin daɗin aljanna. Ya ce muttaki'ina ala sururin masfufa, suna masu kishingiɗewa ko kishingida a kan wasu gadaje masfufan wanda aka tsara su sahu-sahu. Su wato waɗannan gadajen sahu-sahu ne, wani yana kallon wani, kamar yadda ya faɗa a wata ce ala sururin mutaqabilin, suna wato kan wasu gadaje wanda suke kallon juna. To su gadajen an tsara su ne sahu-sahu. Ya zo a cikin ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wato a sururu ɗin nan, su gadajen da su 'yan aljanna za su kasance a kai wasu irin gadaje ne kyawawa wanda aka jera su, aka yi musu kaman sahu-sahu haka. To ya zo a cikin hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna rajula la yattaki'u al-muttaka'u miqdara 40 sana ma yatahawwalu anhu wala yamulluhu ya'tihi mashtahat nafsuhu wa laddat aynuhu. Mutum yakan kishingida a gadon aljanna tsawon shekara 40 bai juya ko juyi bai ba, kuma bai gaji ba, bai ƙosar da shi ba wannan zaman da, kuma a hakan duk abin da ransa yake so yana zuwa masa. Kaga ba kaman duniya bane da sai ka tashi da na farko da ka kishingida a kan gadon awa ɗaya ka gaji sai ka canza, sai ka kwanta, an ka kwanta ka rika yin juyi kenan, kuma baka isa ka kwana ka wuni ba sai ka sauko ka tafi nema abin da za ka ci, ko da dafa za a kama da sai ka sauko ka miƙa hannu. Amma su 'yan aljanna mutum sai ya kishingida a kan gadonsa tsawon shekara 40, a wata ruwayar ma aka ce tsawon shekara 70, amma bai gaji ba kuma bai juya, kuma a hakan duk abin da yake so na abinci da abin sha zai samu. Kaga wannan wato ita ce aljanna. Aljanna
wato daɗinta kaɗai ya isa ya sa ɗan adam ya yi aikin alkhairi. Duk abin da ubangiji yake lissafawa ko yake siffata aljanna kawai wato sai mutum ya ji, amma akwai abubuwan da kunne ma bai taɓa ji, kamar yadda annabi yake faɗa a hadisi, mala ainin ra'at ko wala udunin sami'at. Akwai abin da ido bai taɓa gani ba, kunne ma bata taɓa ji ba. Ashe kaga duk abin da alkur'ani yake gaya mana kenan, wasu abubuwan duk ba mu ji ba, kawai dai ana ɗan gutsuro makanin labarai. To ko da ma iya abin da alkur'ani ya faɗa haka aljanna take, ai jin daɗin ma ya yi yawa. To saboda haka ya ce suna kishingida a kan wasu gadaje waɗanda suke sahu-sahu, sannan wa zawwajnahum bi hurin 'ain, sannan kuma muka aura musu wato hurin in, su ne mata aljanna. Hurin in, abinda yasa ake ce musu hurin in shine saboda suna da manyan idanuwa kuma idanuwansu kyawawa. Shine idanuwansu, farin idansu ya fi baƙin yawa, ma'ana suna da manyan idanuwa kuma kyawawan idanuwa, domin shi ido babban ido kuma fari alama ce ta kyau. Saboda haka sai ubangiji ya siffata su da haka, dukkanin jikinsu yana da kyau, suna da siffa mai kyau, amma dai babban abin da yake ɗaukar hankalin ɗan adam shine idan zai kalli mace ya kalli fuskar, kuma a fuskata ta ma idanta. Shi yasa sai ubangiji sai ya kawo wannan siffar, ya ce za mu aura musu mata waɗanda suke masu farin ido kuma masu kyan ido. A aljanna mutum ɗaya ubangiji yakan iya ba shi mata dubunnai 70,000 zuwa sama, kuma su mata aljanna ba sa kishi da junansu. Sannan iya mijin da aka ba su shi kadai suka sani, ba sa hange-hange, ba sa leƙe-leƙe, ba za su ga wani namijin ya si sha'awarsa ba, iya wanda ubangiji ya ba su. Kuma matar duniya ma idan ta shiga aljanna ita ma za ta zama mai siffa irin tasu. To Allah ya ce sai muka aura musu, ma'ana muka ba su mata waɗanda suke masu wato farin ido kuma masu kyawawan idanuwa. Kaga wannan ma ni'ima ce daga cikin ni'imomi, domin shi ɗan adam abinda wato yake jin daɗi da shi shine na farko gurin da zai zauna. Shi yasa sai ubangiji ya ce muttaki, na farko abinci, kai abinci ne farko. Shi yasa sai ce kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malu, babu abin da ya kai abinci. Duk duniya babu wata ni'ima, a ni'imar duniya ne wacce ta kai abinci da abin sha. Shi yasa ubangiji subhanahu wata'ala yake ankarar da Qurayshawa bisa ni'imar da ya musu, yake cewa allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Su ne waɗanda wato ubangiji shine wanda ya ciyar da su daga yunwa, kaga sai fara batun abinci, kuma ya amintar da su daga tsoro. Abinci da zaman lafiya sun fi komai muhimmanci a rayuwa. To shine a can sama sai nuna wa waqahum rabbuhum azabal jahim, kaga sun samu zaman lafiya ke, an riga an ba su kariya daga azaba. To sai kawo magana abinci, kulu washrabu hani'an, sai kuma ya kawo maganar gurin zama, muttaki'ina ala sururin masfufan, daga kwanciyar hankali abinci sai gurin zama mai kyau.
sai kuma mata, sai ubangiji ya ce wa zawajinahu bi hurin in. za ka ga ai burin ɗan adam a duniya baya wuce waɗannan abubuwa, kamar yadda ubangiji ya ce zuyina linnasa hubbu shawati minan nisa'i wal banina wal qanatirul muqantara zuwa ƙarshen aya. za ka ga burin ɗan adam dai waɗannan abubuwa, to su ne kuma a aljanna da ma waɗanda ubangiji subhanahu wata'ala bai faɗe su ba. to a nan ko kuma waɗannan ayoyin darasin da suke karantar da mu shine wato halin masu tsoron Allah a ranar alkiyama da irin kyakkyawan sakamakon da ubangiji zai musu. saboda haka kaga kenan tun muna raye mu ji tsoron Allah, mu yi taka tsantsan da ubangiji. Allah ka sifofin masu tsoron Allah a ayoyi daban-daban, saboda haka mu bibi waɗannan sifofin mu siffanci da su, kada ya zama son zuciyarmu kawai muke bi, kamar yadda za ka ga wannan zamanin mafi yawa mutane suna bin son zuciyarsu maimakon ya zamto wato Allah ake tsoro, ya zama duk abin da Allah ya shimfiɗa na doka ko ya yi mana ko bai mana ba mu bi shi a haka. amma za ka ga rayuwarmu babu tsoron Allah a ce. yanzu mutumin da zai kashe mutane don shi ya ji daɗi, ko kuma mutumin da zai kawo abubuwa na sha na jabu, wannan abun fa zai iya kashe mutane bila adadin, amma shi fa ba ruwansa. kama abubuwan da ya faru na kawo wannan sinadarin da ake amfani da shi a abubuwa daban-daban wanda ake cewa ɗan tsamu ɗin nan, wanda ba dan Allah ya tona asirin waɗanda suka kawo ba, Allah kaɗai ya san mutanen fa da za su mutu ba. da sai dai ai ta cewa annoba ta ɓarke da ba a san asalinta ba. shi ba ruwansa, kuɗin da zai samu kawai, amma kowa ma ya mutu. ai kaga mun kai ƙololuwa na rashin tsoron Allah. kuma a wannan abin sai ya zama abin da Hausa suke cewa allura ta tono garma, irin yadda ake kama kayayyaki na ci da na sha da na shafawa waɗanda suke ko dai aikinsu ya ƙare ko kuma ma na jabu ne, kawai an shiga kango an haɗa su ne za su iya cutar da mutane. abin da ya shafi irin su madara su akwai shi kansa irin wannan sinadarin da ake haɗa lemo da shi, an kama fiye da na miliyan 600 wanda zai iya cutar da mutane. ana shirin shiga azumin watan Ramadan, watan da ubangiji ya ce a tausaya bayin Allah, amma wasu miyagu kuma musulmi suna shirin kashe bayin Allah don kawai su ji daɗi fa su da iyalinsu ƙila duka ba su fi mutum 10, amma saboda wannan su kashe dubunnan mutane ba ruwansu kuma musulmi. yanzu wannan sinadarin na miliyan 600 Allah kaɗai ya san mutanen da zai illata, banda kuma abubuwan da ake ta ganowa. to kaga wannan ya nuna ashe mutane fa sun yi nisa fa da tsoron Allah, mutane fa sun haukace sun fita fa daga hayyacinsu. wai dole mutum sai ya samu kuɗi, wai dole mutum sai ya samu duniya. kuma wallahi akwai yiwuwar ƙila ka je ka shigo da jabun a kaya na ci ko na sha ka watsa shi kasuwa, ƙila ma mahaifiyarka tana daga cikin wacce za ta ci ta mutu. ka san lokacin da za ta siyo, ka san lokacin da za ta je wani gidan a haɗa mata abin sha ko abinci da wannan abu. saboda haka babu wanda zai tsira, sai dai al'umma ta tare ta tsira. in kana ganin kai ka tsira, wallahi yaudarar kai, ba wanda zai tsira.
to saboda haka ya kamata a ce mu riƙa jin tsoron Allah musamman a mu'amalolinmu gaskiya ba su da kyau, muna da matsalar mu'amala, kuma ubangiji yakan siffata masu tsoron Allah ne da mu'amala. In ya siffanta su da ibada za ka kuma ya siffata su da mu'amala. walladina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama walladina yaquluna rabbana sirif anna azaba jahannam inna azabaha kana garama innaha sa'at mustaqarran wa muqama walladina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru wa kana baina dhalika qawama. kaga wannan mu'amala ce, zaka in ya siffata su da ibada to kuma sai siffanta su da mu'amala. saboda haka ubangiji bai taɓa rarrabe tsakanin ibada da mu'amala. a wasu lokutan ma yakan nuna cewa in ba kyakkyawan mu'amala to ibadar ma ba za a kira ta aikin nagarta ba. laisal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin al-birru man amana billahi wal yawmil akhir, har zuwa inda ubangiji yake cewa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil wasa'ilina wa fir riqab. sai dawo maganar ibada a cewa aqama sala wa ata zakka zuwa dai ƙarshe. sai ya ce sai da maganar mu'amalar kai afwa ya ce wal mufuna bi ahadihim idza ahad wasabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al ba's. sai ya ce ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. kaga anan ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo ibada ne. farko ya ce ai ba aikin nagarta ba ne don kun juya fuskar ku kun kalli gaba da sunan ku sallah. kawai aikin nagarta wanda ya imani da Allah da manzanni da littattafai, sai ce kuma ya ba da dukiya, yana tare da yana son dukiyar ya ɗauka ya bayar, ya ba wa ɗan uwansa na kusa, ya ba wa miskinai, ya taimaki marayu, ya taimaki matafiya. sannan sai ubangiji ya ce ya tsaye da sallah ba da zakka, sai koma batun mu'amala, sai ya ce da masu cika alkawarinsu idan sun yi. to kaga anan ya gwama tsakanin ibada da me da mu'amala. sai kuma a ƙarshe sai ya ce ula'ikan ladina sadaku, waɗanda suka siffanti da waɗannan siffofin. yawwa akwai wasabiri na fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al ba's. kaga nan kuma haƙuri da abin da ya zo ma kawai a rayuwa, haƙurin jarabawa kamar cututtuka da sauransu. sai ce ula'ikan ladina sadaku, waɗannan su ne wato suka yi gaskiya, su ne masu gaskiya a cikin da'awar imani da suka yi, kuma su ne masu tsoron Allah. to kaga yau sai muke ƙoƙarin kamar mu rarrabe ko mu bambance tsakanin mu'amala da kuma ibada. ba su da bambanci. ko azumin nan da muke mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yace yake nuna cewa duk mai azumi fala yarfus wala yafsuk, kada yayi alfasha, kada yayi magana ta alfasha, kada ya aikata alfasha a aikace. sannan idan wani ya zage shi ko ya nemi rigima da shi, ya ce ni azumi nake. kaga ashe shi kansa azumi sai aka gwama shi da mu'amala. haka aikin haji ubangiji yake cewa faman farada fihinna alhajja wala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. kaga shi ma mu'amala ne. to saboda haka ya zama a mu'amalar mu akwai tsoron Allah. yanzu wasu ƙasashen za ka ga kafirai ne, amma in ka ji wani abu sai kai ta mamaki. wani ɗan Najeriya je zai canji dala a wata ƙasar turai ne, a wani hotel da ya sauka a ciki. sai mai canjin, mai sana'ar canjin yake ce masa akwai inda
za ka samu dalar tafi araha. Saboda haka ni karka canza a wajena, ta hannuna ta fi tsada. Sai kwatanta marga inda zai je sai mai araha. Akwai kuma wata ƙasa da shi ma ni ɗan Najeriya ya ji, suna tafiya shi da wani ɗan ƙasar, sai ga 'yan sanda sun zo sun tara mutane, suke magana a irin wannan ƙaramar sifikar cewa duk wanda yake da kayan sa maye a aljihunsa ya faɗa, duk wanda yake da kayan laifi a tare da shi ya faɗa. Sai wannan ɗan ƙasar sai ya ce, sai ya ɗaga hannu zai faɗi cewa yana tare da kayan laifi. Ɗan Najeriya ne yake masa magana, kar ya faɗa. Sai ya ce shi yana tare da kayan laifi, yana tare da irin da wiwi a aljihunsa. Sai ya fito da ita ya ba 'yan sanda, kuma suka rubuta masa tara ya biya. Shi ne bayan sun wuce sai wani Najeriya ya ce, me yasa ka faɗa? Ya ce tun da ya gaya masa haka sai ya fushi da shi. Ya ce ya zai sa shi ya yi ƙarya bayan ya san yana tare da kayan laifin, kuma an ce duk wanda yake tare da kayan laifi ya faɗa, kuma sai ya ƙi faɗa. To kaga mu'amala ce. Kaga haka wani da ya je Malaysia ya ce babban laifi a Malaysia shine kai ƙarya. Mutanen ƙasar ba sa son su yi ƙarya. To amma kaga mu abinda kusan ma ya zama jiki, ba ma ɗaukansa laifi ke. To waɗannan mu'amalolin da ɗabi'u dole sai mun lazamce su, sannan rayuwa za ta yi daɗi. Su ɗabi'u Ubangiji ya shar'anta su ne saboda in babu su rayuwa ba za ta yi ba. In ba gaskiya, ba amana, ba alƙawari, ba tausayi, ba bin na sama, ba biyayya ga na sama, ba tausaya na ƙasa. Waɗannan ɗabi'un in babu su rayuwa za ta rikici. Shi ya sa Allah subhanahu wata'ala ya ƙarfafa su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna wanda ma ba shi da waɗannan ɗabi'un to ba shi da cikakken imani. La imana liman la amanata lahu wa la dina liman la ahada lahu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu ko falyukrim dhayfahu, har zuwa dai hadisai da dama. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu zama masu tsoron Allah ta hanyar gyara mu'amalarmu da Allah da kuma mu'amalar da take tsakankaninmu, kuma wannan shi zai sa mu samu wannan sakamakon wanda yake shine sakamako mai ɗorewa. Allah subhanahu wata'ala amfanar da mu abin da muka ji, kuma insha Allah a nan za mu tsaya. Abin da na faɗa na daidai daga Allah ne, Allah ba mu sakamakonsa gaba ɗaya. Na kuskure daga gare ni ne da kuma shaidan. Allah ya fi mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.